ce na yi dace, komai so ya zo da shi ya yi karba ke, dama shi fari baki ne daɗin kwatance. Kan san Asiya na cewa na fa zautu, kafin Asiya ta so na zautu, kan nema na Asiya Isah na zautu, domin ita ce kaɗai ta zamo jarumata. Asiya ta rike mutunci a tarbiyarta, Asiya ta faɗa da alƙawari na ta rayu, Asiya ta faɗa a aure ni da ke sumaye, Asiya ta faɗa a kaina komai tana yi, kowa ya taɓa na Asiya ke yin hawaye. Dama an faɗa fashi so tamkar zuma ne, domin sai da haƙuri domin ɗan jira ne, domin Asiya soyayya ta rike ni ma Asiya kaɗai zuciya ke tunani, alƙawarin da ta yi min shi ne ke zuma ne. Asiya ta faɗa a fili ba za ta bar ni ba, Asiya ta ba da shaida ba zan guje ta ba, domin kowa zuciya ne a sahun gaba. Asiya ta zarar mu da ke na yi fargaba, domin zuciya ba ta iya jure rashin ki ba, domin ke kaɗai na bawa sirri na zuciya. Dama shi riƙon amana wannan fasiri ne, kuma dai guba na sha kan so sanadin ki ne, domin ni da ke nake so in gina rayuwata. Asiya karkice a so ba za ki lamani ba, banda so ta ya ba ko zai fi ɗan gari ma, a takara ta soyayya babu uzuri, kaina kaɗai nake so ban san da tausayi